a cikin watan Ramadan sai da ya shiga gidajen matan aure guda uku. Kowanne gida zai je ya kwankwasa sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da sako. Dama duk ya san masu gidan, ya san ba sa nan sun fita. Kina buɗe ƙofa sai ya bankaɗo ki sai ya shiga. Yana shiga sai ya jawo ya rufe sai ya zaro wuka. Sai duk abin da zai yi da mace. Kai bara an gaya maku abin takaici, abin haushi, biyu daga cikinsu ma suna da juna biyu, amma a haka ya zake musu, ya lalata da su a cikin watan Ramadan. Allah inda ya tashi kama shi, ya je a gida na uku, inda ya je zai yi, sai da ya sallama a gidan sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da sako ya kawo. Matar gidan inda ta yi basira sai ta ki buɗe ƙofa, sai ta ruga ɗaki, ta ɗauki waya sai ta buga mijinta ta ce ka ba da wani sako ne, ga wani ya zo. To sai mai gida ya ce to shi dai bai sani ba, amma ta ɗauki wayar ta je ta bashi su yi magana. Ta buɗe ƙofa, tana buɗewa ya afko mata, ta sa ihu ta yadda waya. To waya tana yi, mai gidan ya ji lokacin da take ihu tana nema a kawo mata ɗauki domin ya riga ya kulle gida. Sai maza Allah ya sa bai yi nisa ba, ya baro abin da yake yi, yana zuwa unguwa ya ihu ya yi kuwa mutanen unguwa aka zo har ya dira ta baya zai gudu, aka bi shi aka kama shi kamar yadda zai muku ƙarin bayani. Ga sunanka? Suna Buhari Dahiru. Shekarar ka nawa? A ina kake da zama? Me ya faru? Ka shiga gidan mata biyu. Ya kai ba ta ya kake yi? Daga muryar ka ba. kamar yadda ya jawabi sai na kwankwama sai suka rufe kofar gida sai na yi amfani da su sai na hanci. Ai kawai kana shiga gida ba zai yi kawai mace kai amfani da ita ba, sai ka yi mata wani abu. Na fita mace wani su mace kada ta yi In ta yi ihu za ka kashe ta, sannan suka baka kai. To biyu daga ciki an ce ma suna da juna biyu, haka ne? Kai kawai idan ka da yake. To wannan na uku da ka je za ka yi aka saba ka ya aka yi. ita ma na je na kwakwa sai na ce mata mijin tana nan cikin kitchen. ka dan daga murya mana. Daga muryar ka. Shiga cikin gida sai ga aikatawa sai ga mijin Ya kuka yi da ita? na hanci wayanta na so in yi abin da nake kuma ban samu damar yin hakan ba sai ga mijin To yanzu wayoyi duk da kake karba mai kai da su? na sai da su. Ka sayar, ka yi wa 'yan sanda bayani. To yanzu me za ka ce akan wannan da kuke aikata? Ga shi duk ka aikata a cikin watan Ramadan. Ba a cikin watan Ramadan ne kafin watan Ramadan Ɗaya ne kai a cikin Ramadan. kuma sai ga aikatawa. To baka azumi ke. Ina iya rufe su. To me yasa kake zuwa? Na yi son su da kaddara. Baka da mata? Ban da mata. Amma kuma ka rasa inda za ka je sai gidajen matan aure ka ɗauko wuka. Wannan wani rashin ai ya wuce son zuciya, har da rashin imani. To ko wani asiri ne? Laƙani eh. To kaji ko wani malami ya baka asiri Ko kaɗan ba wani asiri. kawai jaraba ce. To yanzu me za ka ce? Ka yi nadama? A da gaske? Abin da ka aikata ba mai kyau ba. Ka san hukuncin fyaɗe? To a dokar ka tsana hukuncin fyaɗe ɗaurin rai da rai. In kuma wanda ka je yi wa fyaɗen da ka cika mata wuka ta mutu, da sai kai kuma a yanke ma hukuncin rataya. To ya za ka yi da wannan? Ga tun daga duniya. Balantana kuma ka je ka haɗu da Ubangijin.